بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا جعل الله مدعوكين سلكي لبام يكون هدوء أدرى سمو نالتافن صحيح البخاري نا الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله. Ayo muna ranar takwas ga watan Rajab shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya dace da 20 ga watan 2 shekara 2021. Za mu shiga sabon wato littafi Kitabu Fada'il Sahaba. Kafin mu shiga wannan babin a darasin da ya gabata, na yi magana akan masu surutu a waje su daina. Na yi magana akan marayu da muka ziyarta a jihar Sokoto, wanda a lokacin na yi maganan wasu wurare da akwai marayu sai na manta gida a lokacin. وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. منا دا مرايو أنان الكانيمي كوليج وجن متن دليبيو مسمى أكبود يمسو ساشي دا مكون چنسو دا ورن واسنسو دا كومي ناسو واندني ناجي نازير چسو أو تنمبايا سما أنكاشي جيسو أمبا دمباتن جكينسو بادا ذاكا تلارا باواني ko turawa a dukkan fannoni masha Allah. A lokacin ne ma nake gaya musu cewa ba mamaki Allah ya cikin hikimansa ya dauki iyayenku ne don ya baku wannan kyautan, da akwai iyayenku da baku samu wannan matsayin ba, don wasu iyayen ba za su iya daukan dauniyar ayyansu don su yi wannan karatun ba. Wa'anda ma aka dauki nauyin su din akwai shugaba ba a takura musu su yi karatun. Sannan kuma wani dan uwa ya tunatar da ni har yanzu muna da marayu mutum 50 a Kaduna a Zaria. Yan Borno muke magana, wanda Dr. Haruna Adam tsohon chairman na PTF ya dauke su yana kula da su mutum 50 suna can garin Zaria a jihar Kaduna. Da dai sauran wurare da ake da su, amma muna ba da fifiko ga inda suke da samun kulawa, wanda an dauke su ne a manufa na kula da marayu, ba manufa na canza musu addini da tarbiyya ba. Su muke magana, amma wasu wurare da aka dauke su da manufa na canza musu addini da tarbiyya su zamanto guba, su zamanto wato wani abu daban a zo a watsa su cikin al'umma, to wannan an kai su wurare da yawa. Sai dai Allah ba zai ba su nasara ba. To a darasin mu a yau za mu shiga darasi na 411 a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babi na 62, kitabi na 62 kai babi na farko a cikin wannan. Na'am. والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب فضائل الصحابة، باب في فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه. ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه.
قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول قال حدثنا أبو سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقولون أفيكم من صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون لهم نعم فيفتح لهم ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. مال البخاري رحمه الله يا بود وانا لتافين لتشوا وتوانا لتافين لك كرنت دا فضائل جمعنا فضل fadlu shine fifiko da wani yake da shi akan wani fulanun afdalu min fulan wani yafi wani mutane ba su taba zama ɗaya ba a fifiko wannan yafi wannan a wani abun wani ma yafi shi wannan da yafi din kuma a wani abun to wannan fada'il na ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam falala da fifiko da matsayi na sahabban manzon wa'inda ake ce musu sahabbai ko wane ne sahabi Imam Bukhari yayi maka ta'arifin waye sahabi a unwanin wannan babin da yace babu fada'ili ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam babi ne dake karantar da mu falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai maka ta'arifin sahabi yace wa man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallama أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه. ونشر تعريف البخاري كصحابي. ومن صاحب النبي صلى الله عليه وسلم دون دي أبوتي منذ صلى الله عليه وسلم أو رآه كويا غنشي من المسلمين تكي مسلمي فهو شيو النبي النبي من أصحابه ينا تكي صحابا wasu kuma suna tarihin sahabi shine man laqiya annabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala alislam wannan shine tarihin ibn hajar duk wanda ya gamu da annabi sallallahu alaihi wa sallam alhali yana mai imani da shi kuma ya mutu yana da imani to wannan shine sahabi to mu duba daidaikun kalmomin tarihin man man lil aqil ga mai hankali ake magana ko ya zama mutum ko aljini ko mala'ika su ake cewa man amma sauran halittu da ba su da hankali ana ce da su ma sai dai in za su shiga cikin umumat sai a ce da su man din to tunda an ce man na farko tukunmu dubi mala'iku shin mala'iku sahabbai ne ko ba sahabbai ba a magana mafi karfi mala'iku ba sahabbai bane domin ba aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su ba dama suna da imanin su kuma da aikin da Allah ya sa su la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun idan muka dawo kan aljanufa shin aljanu za su shiga cikin sahabbai ko ba za su shiga ba aljanu za su shiga cikin sahabbai har ibnu hazm yake cewa wato wama wala yaxtalifu muslimani fi anna aljanna sahibun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa amanu bihi mutane biyu ba za su yi jayayya ba akan cewa aljanu sun yi abokantaka sun yi abota da manzo sallallahu alaihi wa sallam
kuma sun yi imani da shi. A aya ta farko ta cikin suratul jin, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wannan Allah ne yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cewa al'umma mai waya don Allah ka daina ko ka fita waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi, ka gaya wa al'umma ni da waga ta aljanu sun zo sun saurari karatu da nake yi, kuma sun koma suna cewa lalle sun ji kalma mai ban mamaki wanda take shiryar da mutane zuwa tafarkin shari'a, kuma mun yi imani daga ran nan suka ce ba su yi wa Allah tarayya ba. A ayar suratul ahqaf wajajen aya 30 dab da karshe ko, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya allah fa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajirukum min adhabin alim wa man la yujib da'iya allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka juya tawagar aljanu zuwa gare ka suna sauraron alqur'ani, annabi yana karatu a baitun nahl, sai gashi nan yana cikin tilawa sai aljanu suka ji suka ci curundo suka zo suna sauraro. Yayin da idan da karatun suka koma suna cewa ya ku mutanen mu mun ji wata magana mai daraja, wani littafi ne an saukar da shi bayan Musa yana shirye da mutane zuwa tafarkin shari'a. Ya ku mutanen mu ku ansa wa mai kiran Allah, ba aikin sahabbai kenan ba, su sun ji sun isar mana li yuballigha shahidu minkum al-ghaiba, sahabbai sun ji sun isar, aljanu sun ji sun isar. Har yau din nan akwai aljanu musulmai har ai tashin kiyama, kuma suna halattar darussa, suna zuwa aikin hajji, suna umra, duk abin da kuke yi suna yi. Da za a yaye mana hijabi mu gansu da mun za ka yi mamaki. Majalisin nan suna nan suna son karatu su ma, amma to ban maganin su ban ma sani yanayin su, tunda Allah ya ce innahum yarakum innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Saboda haka aljanu akwai sahabbai cikin su, har malamai suke cewa su ma suna da wannan daraja irin na sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ma'anan man na wannan ta'addar jama'a. Sahiba wanda ya abota, asalin kalmar as-suhba shine ka yi abota da mutum, ka san shi ya san ka, shigenka da fitanka da shigensa da fitansa. Yanzu muka hadu da kai a wajen biki, assalamu alaikum, mun gaisa, ko wajen jana'iza mun gaisa, a kai ne wane, ai ni ne wane, ai na kake a unguwa kaza, za a ce aboki ne? Ba a cewa aboki. Aboki shine wanda ka san shi ya san ka, daga ina kake, me kake yi, me baka yi, wannan shine sahabi a urfi na Larabci. Har daga cikin masu ta'rifat din nan kamar Sa'id ibn Musayyib yake cewa wanda yayi abota da manzo sallallahu alaihi wasallam, man sahibi annabi sallallahu alaihi wasallam sana aw sanataini wa ghaza ma'ahu ghazwa aw ghazwataini, ko shekara ɗaya ko shekara biyu an yi abota da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko an je yaki ɗaya ko yaki biyu tare da shi an aka zama aboki. Malamai suka ce wannan tarifin yayi matsi. To akwai bambanci tsakanin aboki namu na duniya mu'amalar mu da abokantaka irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Abokantaka irin na manzo sallallahu alaihi wasallam za a same shi ne saboda darajar kasancewa a zamanin shi da ganin sa. Kawai akai sahun sallah, ka zo kun yi sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tsaya a sahun
ya waiga ka ganshi a fuskan sa an yi sahu aka yi sallah sai ka tafi garin ku sunanka sahabi ne ko baka yi masa magana ba bai yi maka magana ba an haife ka na'am kana jariri babanka ya dauke ka ya kawo ka wajen annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya yi maka tahnit ya ambaci sunanka kai sahabi ne to amma irin wannan suhuba din da kuma wa'inda ake ce musu sigarus sahaba irin surabaya wanda yana da shekara hudu annabi ya yi masa addu'a kuma ya kiyaye wannan din da kuma sahabbai wa'inda suka yi gogarmaya min al-muhajirin wal ansari dukkan su kalmar suhuba ta hada su amma darajar su daya ce la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghairi uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillah ko a surat al-fath ne la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna baza taba zama daya ba irin kamar su Abu Bakar irin su Umar irin su Uthman irin su Ali irin su Abdurrahman ibn Auf Zubayr ibn Awwam Sa'd ibn Abi Waqqas Sa'id ibn Zayd Talha ibn Ubaydillah Hamza ibn Abdul Muttalib Abbas ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib irin wa'annan za su zama daidai da su Hassan da Husaini ba su zama daya ba saboda su Hassan da Husaini sigarus sahaba ne kananan sahabbai to wanda na faɗa kamar wa'anda suke jarirai aka kawo su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda Annabi ya ganshi yayi masa addu'a da wata uku da wasu kwanaki Annabi ya rasu to irin wannan idan ya tashi ya karbo hadisi agun waye zai karba agun waye zai karba agun sahabi zai karba tayi kuma ya karba agun tabi'i irin wa'annan kananan sahabbai idan suka ce daga Annabi to akwai abin dubawa saboda akwai yuwar a wajen Annabi suka karba a wajen sahabban Annabi suka karba akwai yuwar daga wajen wanda bai zama sahibi ba wato tabi'i suka karba saboda haka as-suhba wanda zai bai wa mutum daraja na abokantakar manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce wanda yayi abota da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba Imam Bukhari yace sahiban nabi aw ra'ahu yayi abota da Annabi ko ya ganshi kaga yayi abota din makafi sun shiga ciki irin su Abdullah ibn Umm Maktum yana tare da Annabi amma bai ya gani saboda haka ba shi ya ga Annabi bane a'a Annabi ya ganshi ya bashi wannan daraja ta suhuba in ba dan larura na rashin gani ba da shi ma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce man sahiban nabiyya ya abota da Annabi kenan in ya abota da wani za a ce masa sahabi ba za a ce masa ba ya ga wanda ka gani ya zama Annabi kuma ganin Annabin fa yaushe fi qaidil haya a lokacin da Annabi Allah ya aiko shi a fatara na shekaru 23 da yayi na isar da manzancin shi ake magana ba wanda ya ga Annabi kafin Allah ya aiko shi ba don bai zama manzon ba me kai imani da shi har kai ka samu darajan kaga babu hakan nan wanda ya ga Annabi cikin mafarki ya karanta sifar Annabi a cikin littafi kuma ya gani Annabin ne ya gani gashi nan da haskinsa da gemunsa da masallacinsa yana zaune cikin sahabbansa ta yi mai ga wasu ma sahabbai tare da shi ko ma ya ce yayi magana da Annabi wannan da ya faru a cikin mafarki zai sa ka zama sahabi bai yiwuwa saboda kenan man sahiban nabiyya aw ra'ahu din ya zamanto ya ga Annabi a rayuwarsa ta duniya ba a mafarki ba ba kuma kafin a aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam ba to in dai ganin Annabi ne samun wannan matsayin ya aka yi
wannan daraja ta samu. Malamai suka ce don matsayin annabin ne sallallahu alaihi wasallam. Matsayinsa ne zai baka, in a wani abu ne ai sai an ga kokarinka da wani abin da kai kafin a ce an baka wannan matsayin. To amma ganinka ga annabi a lokacin da ka gan shi din yace minal muslimina, shine tarifin Ibn Hajar wa amana bihi din, wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi imani da shi. Kenan wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya aiko shi, amma a lokacin da ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam shi ba mumini bane, yana cikin kafircinsa, ya butirce, sai da annabi ya koma ga Allah ko sai da ya koma garinsu, ko da annabi yana da rai ya koma garinsu sai ya je musulunta a garinsu, bai sake gani annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ba a kiransa sahabi. Don kaidin sa'a sahabtaka ya zamanto lokacin da kake ganinsa kana mai imani da shi. Sannan waɗanda suka yi ridda irin su wannan Abdullahi ibn Jahash ko da irin su Ibn Hatal wanda ya ratayu ga astar al-Ka'aba, da aka ce ga Ibn Hatal annabi ya ce uqtuluhu, waɗanda sun zo sun ce sun yi imani sun ga manzo sallallahu alaihi wasallam amma sun yi ridda sun kafirce kuma suka mutu akan kafircin, kaga babu zancen sahabtaka. Amma waɗanda suka yi ridda kuma suka dawo, shine ar-rajihu min aqwali ahli al-ilmi annahu yu'addu fi sahaba, wanda yayi ridda amma ya dawo hanya ya musulunta, to yana nan a zaman sa na sahabi, wannan matsayin yana nan. Min al-muslimina fa huwa min ashabihi. Wadi mun gane tarihi insha Allah. To wannan falala na sahabtaka waya ba su? Inna Allah ikhtarani wa ikhtara li ashaba, haka Nabi sallallahu alaihi wasallam yace, Allah ya zabe ni kuma ya zaba min abokane sahabbai don su taimaka min. Ma min nabiyyin ba'athahu Allah illa kana lahu hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnati, babu wani annabin da Allah zai aiko shi sai face yana da mataimaka da sahabbai da za su riko ga sunnarsa. Saboda haka shi ma da Allah ya aiko shi, yadda Allah ya zabe shi, sahabbai ma zabin Allah ne. Ba su suka nada kansu ba, ba su suka zabi su rayu a wancan zamanin ba, Allah ne ya zabe su ya hada su da wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka duba kuma yadda suka zauna suka rayu, yadda annabi ya isar da wannan sakon, za mu ji hadisai da suke bayani na falalan waɗannan sahabbai yadda Allah ya ba su wannan matsayi. Amma Qur'ani ya gama ya ba musu, tunda Allah ya ce ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Radiyallahu anhum wa radu an awasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin ko wal ansar, an kira su ma as-sabiqun, waɗanda suka riga na farko-farko, al-awwaluna cikin muhajirai da ansarawa. Dama mutum ɗaya mutum uku ne, ko dai ka zama muhajir ko ka zama ansari ko kuma ka zama alladhina taba'uhum, ko ba haka ba ne? Babu na hudu. Al-muhajirun Allah ya ce lil fuqara al-muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun. A bangare dai sai ce wal ladina tabawwa ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. An sarawa kenan. Sai usuwa wal ladina ja'u min ba'dihim, wa inda suka zo bayan muhajirai da ansarawa me suke cewa? Yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman,
ya Allah ka gafarta mun, ka gafarta wa ƴan uwan mu da suka riga mu da imani na farko-farko. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin ya rabbal ibad. Wannan sune mutane uku. In baka cikin ukun nan, to ka nemi makwancinka a lahira. In kai ba muhajir ba muhajire bane, ba ba ansare bane, ba masoyansu bane, wallahi ka taɓe. Domin waɗannan mutane Allah ne ya zaɓe su. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim fa'athabahum fathan qariba. Allah ya yarda da su. Su wane ne? Waɗanda suka yi mubaya'a a tahta ash-shajara. Wannan ayar tana nan a Qur'ani ko an goge? Sai ka bincika su waye suka mubaya a tahta shajara. Kana so ka ce Qur'ani zai yi ya karyata kansa ko wani ya yi abin da zai karyata Qur'ani? Idan har waɗannan sahabbai da Allah ya ce ya yarda da su, in har yadda makiya suke faɗa ne na cewa wane ba shi ba ne, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, Allah ba zai dawo mada wannan sataran ba a cikin Al-Qur'ani. Allah ya ce ya yarda da su. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara sai ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Imanin ya tabbata ba zai gushe ba. Ya saukar musu da natsuwa, ya saka musu da budi na kusa-kusa. Wannan sune sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wajibi ne mu yadda da kasancewansu mataimakan annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da wannan sako mai girma. Sun sadaukar da jinannakinsu, dukiyoyinsu, iyalansu domin isar da wannan addini zuwa gare mu. Idan kana karanta tarihinsu, akwai abin sha'awa, akwai abin burgewa, akwai abin zaburarwa, akwai abin da zai ƙara maka imani, akwai kuma abin da ma zaka tambaye kanka, to ni me nayi wa addini? Mutum zai je filin daga ai masa rauni, da kyar za a kawo shi gida, idan ya ji wata shelar kuma zai ce to a kai ni. Bai da lafiya za a ce a je yaƙi, zai ce wa ƴaƴansa ku sa ni kan itace ku daga ni, ni bana cikin waɗanda Allah ya ba su hanzari. Ana tafiya da shi zai mutu a hanya. Mus'ab ibn Umair a yakin Uhud yana rike da tuta, aka yanke masa hannu, ya rike a ɗaya hannun aka yanke shi, ya danne tuta a guntayen aka soke shi. Wama za'uhu wama sakano. Idan annabi ya ce ku kawo kowa yana Allah Allah, annabi ya karbi nashi. Jilun faridun babu nabinsu. Idan Allah ya ce ku ciyar ko annabi ya ce ku ciyar, yanzu idan an ce ku fi sabilillah ku taimaka, na sani wallahi cikinmu akwai wanda akwai kuɗi a jikinsa, amma zai ce yana da bukata ba zai bayar ba, ko babu? Akwai kuɗin kuma ba zai bayar ba. Wani akwai ɗin kuma kaɗan zai bayar. Wani babun kuma sai ya shiru ya zauna dama babu. Ya san za a nema amma ba zai ce bari in zo da shi ba. Amma sahabbai idan aka ce ku ciyar, wani in ya cire nashin ya bayar, in ya ga wani ya bayar fiye da nashin, kaga ya bayar, to zai ce bari ya je ya yi aiki. Yayi aiki ba don ya ci ba, a don ya zo ya bayar. Ya je ya dako, ya je ya sari itace ya sayar, ya mutane za su bayar ni ban bayar ba. Ya wane ya bada da yawa ni na bada kaɗan. Ka duba irin rayuwar da su Abu Huraira suka yi. Gaba ɗaya duniya suka sake ta, sai da annabi ya koma ga Allah, Abu Huraira ya zo ya aure.
yake kasuwanci yana ta nade mana hadisai yace muhajirun kasuwancin su ya dame su an tsarawa suna aiki a gonakin su ni kuma ina ci loma daya biyu ciki na ya koshi shikenan ina tare da annabi bayya barin annabi ya je wani waje annabi ya fadi wasu hadisai bayya nan bai yadda ba yana jin yunwa sai ya zo ya zauna a kofar masallaci inda annabi zai wuce ya shiga gida mun karanta wannan hadisin wanda sun sadaukar da rayuwarsu sun sadaukar da komai domin kare wannan addini mazan su da matan su mace za a kashe mijinta a wajen yaki za a kashe danta a wajen yaki za a kashe babanta a wajen yaki za a kashe dan uwanta a wajen yaki amma za a dawo ana fadin wannan ana mata jaje ana mata ta'aziyya sai ta ce yaya annabi yake tukum yaya annabi yake tukum ba wannan ba da ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata zai mata ta'aziyya sai ta ce ya rasulullah kullu musibatin dunaka jalal ya manzon Allah ai dukkan musiba bayan kai ka kubuta mai sauki ne tunda kai ka kubuta an gama Abubakar radiyallahu anhu mun ji a baya yadda aka dake shi ya suma aka kai shi gida ya farfado yana farfadowa yana cewa ya annabi yake aka ce ga abinci kace ce wallahi bazan ci ba sai na san yadda annabi yake sai na ganshi aka daga shi sai da yaje ya ga annabi annabi yana lafiya sannan yazo ya ci abinci ya za kai ka cimma irin waɗannan mutanen wannan ba su cancanci mu yi musu addu'a ba in ba za ka yi musu addu'a ba ba su cancanci ka kyale su ba ka je kai fama da uwarka da ubanka amma mutum ya ce irin waɗannan mutane ne zai sa su a gaba ya zage su kai Allah mun gode maka da ka kubutar da mu daga sharrin shi'a irin waɗannan mutane wai za a zage su irin Abubakar irin Umar irin Uthman irin Aisha irin Hafsa irin waɗannan mutane su ne abin zagi da sunan wai addini eh zai yi addini ne amma ba musulunci ba al-islamu bari'un minhum wa hum bura'u min al-islam saboda haka kamar yadda muka yi magana a hudubar jiya malamai suna rubuta bayani akan sahabbai na nuna falalansu da abubuwan da suka yi wannan yana wani bangare ne na aqida wai tarihin sahabbai ba tarihi bane kawai ka karanta in ka so kai da kan so kai ba haka bane domin addinin ta hannun su ya zo maka rusa su rusa addinin ne duk inda ka ji a Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu da mutanen Borno ake magana ko mutanen Kano ko Sokoto ba su ne amanu din ba akan su ya tashi sannan ya gangara duk wanda ya imanin ma aka ce ya shiga ciki su da Qur'ani yake magana da su kai tsaye ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika ko wa banatika wa nisa'il mu'minina su wane ne mu'minai din su din ake wa magana kamar duk lokacin da an ce qul ya ayyuhal kafirun zai fara da kafiran zamani annabi sannan ya gangara duk wanda ya kafirce ya shiga ciki haka wana magana imani sai a fara da su da suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya gangara zuwa duk wanda ya imani to wannan insha Allah za mu ji gurgurdun hadisai da malam bukhari rahimahullah ya kawo mana don nuna falalan wato waɗannan sahabbai masu girma radiyallahu anhum wa ardahum man rahimahullah ya haddathana ali ibn abdullah qala haddathana sufyan an amr قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول
حدثنا أبو سعيد الخدري جابر يجي حديثنا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان كافئين مجيقة بدا كراتم وانا مجلدي دمك وجهي na juzi na shidda ko randa muka sauke dan uwa yace mana mun dauki shekara shida muna karantawa juzi daya in ku haka ne yaushe zamu sauke bukhari har mu gangara muslim saboda haka duk hadisi da mun karanta su a baya in mun zo ba zamu tsaya da bayani ba zamu sursur haka mu wuce don mu je ga hadisan da ba mu karanta su anan ba mukarrar kenan dake cikin littafin ko na'am yace yati alan nasi zamanun wani zamani zai zo wa mutane fayaghzu fi'amun minan nas wasu mutane jama'a za su je su yi yaki su yi jihadi fayaquluna za su ce wato mutanen da suka tunkara za su ce musu fiikum man sahiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin ku akwai wanda yayi aboci annabi sallallahu alaihi wasallam fayaquluna na'am za su ce eh akwai ma'ana a tawagar da suka je yakin nan akwai sahabbai mutanen garin za su tambaya akwai sahabi cikin ku ne in suka ce eh za su bude musu fa yuftahu lahum za a bude musu saboda girmama sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma thumma yati ala nasi zamanun haka nan wani zamani zai zo fa yaghzu fi amun minan nas wasu mutane su ma za su yi jihadi za su je fi da yaki fa yuqalu za a ce da su fiikum man sahiba ashabar rasulillah sallallahu alaihi wasallam cikin ku akwai wanda yayi abota da abokan annabi ma'ana tabi'ai kenan a cikin ku akwai wani wanda ya taba gani annabi na wato sahaban annabi kai idan suka ce na'am eh cikin mu akwai tabi'ai waɗanda suka ga sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam fa yuftahu lahum suma za a bude musu thumma ya'ti ala nasi zamanun fayaghzu fi'amun minan nas haka wani zamanin zai zo yau da gobe ana gangarawa sai ga wasu sun zo za su ma za su fita za a ce da su fiikum man sahiba ashabar rasulillah cikin ku akwai wanda ya aboci wanda ya aboci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa yaquluna na'am za su ce eh fa yaftahu lahum za a bude musu wannan shine khairun nasi kenan ko khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum na'am قال حدثنا النضر قال أخبر شعبة عن أبي جمرة سمعت زهدا بالمضرب قال سمعت إمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قال إمران فلا أدري أذكر بعد قوله قرنين أو ثلاثا ثم إن بعدكم قوم يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يخون ويظهر فيهم الثمن رحمه الله يتحدثنا إسحاق سين بن رحويه كينا يتحدثنا عن نضر قال أخبرنا شعوبة عن أبي جمرة قال سمعت زهدا بن مطرب قال سمعت إمران بن حسين رضي الله عنه يناتي ومنذ صلى الله عليه وسلم يتي خير أمتي قرني mafi alkhairin al'ummata shine qarnina khairun nasi qarni ko mafi alkhairin al'ummata shine qarnina ma'ana qarnin da annabi ya rayu a ciki menene qarni ne malamai maganganun su sun yawaita akan ma'ana qarn qarn din sune jama'a da suka rayu akan abu guda a lokaci guda su ake kira qarn mafi karancin sa an ce shekara 10 wajen ta'arifin kenan wasu ce shekara 50 wasu ce shekara 80 mafi yawan sa shekara 100 shekara 100 shine mafi nisan wato karni sai kuma abin da yayi kasa da haka yanzu mu zaman mun nan mu karni guda ne to amma wannan karni da muke ciki idan ka duba shekaru 40 baya wanda suna nan su suka fi yawa ko wanda babu su suka fi yawa wanda babu su suka fi yawa sannan idan daga yanzu kai shekaru 40 gaba waɗanda a zaman nan suna nan su suka fi yawa ko wanda babu su suka fi yawa to kaga shi yasa wasu suka ce shekara 40 din ne wasu kuma suna cewa 50 din amma abin da yasa aka ce shekara 100 hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin kun ga hadisin Anas ne araitukum lailatukum hadi wannan daren da yau kuke ciki
daga yanzu zuwa shekara 100 gaba yace ba za a samu wani wanda yake raye cikin mutane ba a bayan kasa daga yanzu zuwa shekara 100 gaba annabi ya faɗi wannan ne a wato hijira ba ai nisa ba to mafi karshen wanda ya rasu cikin sahabbai kuma shine wanda hijira na da shekara 90 da wani abu wasu ka ce shekara 100 a tsakankan nan shine mafi wato sahabi wannan karshe da ya rasu wanda ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam wannan kenan alqarnu shine zamani da mutane suka rayu a ciki mafi alkhairin shine zamani da annabi yake ciki domin zamani ne yake tare da annabta tare da wahayi wani abin da za a yi ba daidai ba wahayi zai zo ya wanke mutane suna samun shiriya wannan shine mafificin zamani sai yace thumma alladhina yalunahum sannan sai zamanin da ya bi su wa sahabbai da annabi duk zamani ɗaya suka yi tabi'ai su ne na biyu sannan kuma waɗanda suka bi tabi'ai in waɗannan shekaru 300 suka tafi bai kai ma 300 ba don ficintinu sun fara samun ƙarfi bid'o'i sun fara bubbuka ne wajajin shekaru 220 ana aka samu mu'tazila suka fito da abinda suka fito da su khawarijawa suka yi ƙarfi waye waɗannan kungiyoyin suka yi ƙarfin su wajajin shekaru 200 da wani abu 300 ma bai cika ba to amma waɗannan zamaninnukan duk da ficintinu da ke ciki sune suka fi kusa da zamani mafi alkhairi dan da hadisin yake cewa la ya'tikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun min ba wani zamanin da zai zo sai zamanin da ya riga shi yafi alkhairi duk zamanin da zai zo wanda zai zo bayan yafi sharri shekara 10 da muka wuce da shekara 10 da za ta zo nan gaba wanda 10 da muka wuce din yafi alkhairi 10 da za ta biyo din tafi sharri haka ake tafiya hatta talqa rabbakum sai dai akwai wani abu nisbi umuman zamanin da zai zo baya yafi sharri akan zamanin da ya wuce amma qadiyya nisbiyya na ma'ana na wani bangare zai yi a shekara 10 da aka wuce akwai wasu barna sai a wannan shekaru 10 masu zuwan sai a kawo gyara na wani yanki na wani gari ko na wata kasa amma dai a duniya umuman duk zamanin da zai biyo baya yafi sharri akan zamanin da ya wuce sai yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka qala imran yace fala adri adhakara ba'da qarnihi mar qarnaini aw thalathan da yace khairu ummati qarni din shin bayan sa ya ambata sau biyu ne ko ya ambata sau uku ne yace wannan shine abin da ban sani ba amma akwai lafazin da kuma yazo wanda ya nuna uku din ne karara sai in ka hada da wannan kaga zai baka uku din ne thumma inna ba'dakum sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam bayan ku qauman wasu za su zo yashhadun wala yustashhadun suna ba da shaida ba a neman shaidar su suna neman su ba da shaida ni ina nan ni na gani ba a neman shaidar saboda rashin gaskiya suna so su ba da shaida amma ba a neman shaidar su sannan kuma wayakhunun wala yu'tamanun suna ha'inci ba amince musu ha'inci abu kadan da zaka ce ga wannan ka kai wuri kaza sai ka ga gashi ka ajamu kamar ayar al-imran ne ko wa min ahli al-kitab man ta'amadu bi kintari yu'addihi ilayka wa minhum man ta'amadu bi dirar la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi to wannan ma yanzu kusan haka ne wani da zaka bashi ajiya to ko shekara nawa ne zaka zo ka tarar kamar wani dan uwar da na taba bada misalin sa talaka ne fituk kaji na'am ya san shi don anguwan su daya amma da zaka bashi ko nawa ne ka kirga kudin ko ka sa alama ka daure a jaka ka ce ga wannan ajiya ce wallahi ba za hura abinci ba a gidansa amma ba zai taba ba bai da lafiya yana neman magani ba zai taba ba yazo ka zo ya baka kayanka irin sa suna da yawa
annabi ya faɗi gaskiya yace za a dauke amana har a zo ana cewa ana samu a cikin bani fulan rajulun amin a kabila kaza a gari kaza akwai amintacci yanzu ba mutun ya baka ka haince shi ba ma a bai baka din ma za ka zo kai yayi dore shi karkarfa shi da kayan shi yakhunun wala yatamanun wayanzurun wala yafun suna bakance ba sa cikawa zai ce in Allah ya bani kaza zan je makka in sauke farilla Allah zai ba shi sai ya ce bari in sai mota tukun bari in sai fili tukun bari in gina wannan tukun bari in ƙara jari tukun bari in yi wannan tukun sai manta da alƙawarin da yayi wa Allah masu imani kuma Allah ya ba musu da cewa yufuna bin nadhri ko wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira to anan yandurun wala yafun ba sa cikawa saboda rashin imani da tsoron Allah da ci ta ko ina wa yadhharu fihi musliman kiba na bayyana tare da su za ga su sun cika da zaran wani an ce ga kai chairman ne za ka shi spirit in ya je gun tela sai ya ce to ka ƙara wuyan fa don zan zo in cika zai ce a ƙara wuyan zai zo ya cika za ka ga sun kiba anan ba ana nufin kiba na halitta ba fa kiba na ci ci din ma ba naka ba an ana ci za a yi sai ana horawa ko na'am bismillah qala rahimahullah haddathana muhammad bin kathir qala akhbarna sufyan an mansur an ibrahim an abidata an abdullah radiyallahu ta'ala an أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته قال إبراهيم وكانوا يضربون على الشهادة والأحد ونحن صغار ما رحمه الله يجي حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن عبيد الله بن عبد الله رضي الله عنه عن عبيد الله عن عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم سيكون وصو متاني زاسوزو بايا متاني كيركن سنتبي وإن متاني تسبق شهادة أحدهم يمينا ويمينه شهادته saboda rashin tantancewa rashin a tsaya abin a hankali kowa yana so ya rantse a ce an bashi ko ya bada shaida a ce naci ne sai kaga kafin a nemi shaidan zai kawo shaidan kafin a ce ya rantse zai rantse da za a ce bari ya rantse in ya rantsuwan sai aka ga akwai alamar rashin gaskiya tare da shi sai a ce to a ka kawo wani wanda zai shaida rantsuwan naka don yanzu ana rantsuwa da me da ƙarya ko kuma a ce a bari a nemi abin nan shaidu tukun a tantance shaidun adalai ne in ba adalai bane tukun za a nemi zancen rantsuwa a shi ko yaushe a shirye yake akan abin ne ya zama nashi ka duba yadda ake zaluntan bayin Allah a hanyar fili la ilaha illallah na taɓa bada labari ne wani filinsa yana ginawa ya je linta baya da ƙarfi ya bari can wani lokaci da ya dawo kawai sai ya ga an gina mutum yana cikin gidan ya aka yi haka sai aka fara kame-kame ƙarshe fa dolensa sai da ya sayar da filin nan wa mutumin bulamomi kun shiga uku sai wanda Allah ya ji kansa musamman abin da ya shafi na marayu mutum yana da filinsa yana zuwa da yake to yaransa kanana kuma yau ya gaya wa mutane ina da fili ma fallasa ce makiya suna nan da yawa
yana lallaba abinsa yana boyewa sai ya dan abin nan ya gina sai Allah ya dauke shi matarsa bata sani ba ƴaƴansa basu sani ba an jira ba wanda yazo kai bula ma sai bugarwa wani haka wani ya sayar da filayen marayu ya zauna kayansa irin wannan tana da yawa wani ma ba marayin bane da girmanka da gemunka da tsufanka da furfuranka wallahi sai ayi dore ka sayar da gidanka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yaktata min al-ardi qida shibrin da daidai da shibri guda ne zaka yi zalunci wani tuyiqahu min sab'i aradin yawm al-qiyama na kasa bakwai za daura mutum amma anan zai zo ya bada shaida eh wallahi tallahi na wane ne ni zan bada shaida nawa zaka biya ni zan je irin tsaye nawa zaka biya ni aje dauko wani mutum alakkana masa in ka je ka ce kaza ne ga yadda zaka ce ga yadda in na tambaye ka kaza ka ce kaza in na ce ma kaza ka ce kaza to baka ce masa in malaiku sun ce kaza ka ce kaza ba fa ai ya kamata ka hada da malaikun tunda dole sai an yi shi Allah shi kyauta قال إذا قال إبراهيم وكانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار كما قبعتا إذا مكزو منا بعد شهيدة أكن ونا أبو كو منا زوا منا أو كان الكوري أكن ونا أبو إيا يم بغو موسيكي كده كو يوانا سبو دس آواتر وادا نونا جرمان بعد شهيدة دي جرمان الكوري نعم نعم إبراهيم إبراهيم النخعي هو ماذا تريد منه نعم يتي سنة إيا ينسو سنة بغنسو أكن كرباد شيدة كو أكن الكوري تن سنة يارك أنا ينزو إلو أن تربية تاكو ba wai a daki yara ake nufi ba a kula da tarbiyyansu a nuna musu abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba iyayenmu na da su sun bi ka'idar ka ki danka duniya ta so shi mu kuma yau mun dauki ka'idar ka so danka duniya ta ki shi kana lallabi yaro ba za a taba shi ba mama shi ta yi masa fada amma zaka yi mata fada lokacin da take yawo da junan nan ina kake don ta yi wa danta fada akan yayi ba daidai ba sai ka zo kana mata fada wannan zai sa dan ya raina ta kuma ai su suka fi yawan zama ai ka fita harkarka tun safe can dare zaka zo yanzu da yawa daga cikin ku tun fitan ku na safe ne ba koma gida ba yaran nan suna tare da iyayensu ashe dole ku bar su da su in abin yafi karfin su su yi muku magana ku taimaka musu saboda haka mu yi iya kokarin mu gyara kar mu so nuna wa yara so fiye da kima wani fa a dalilin son da yake nuna wa ɗansa fa zai zama maye na ɗansa zai cinye ɗansa bari in fito muku karara wallahi da yawa akwai wayanda suke cinye ƴaƴansu za su dauka wani abu ne daban yaro tun bai je ko ina ba ka sa mishi so kana dogon kallo gare shi kana sa burinka wannan ya girma ya yi karatu na kai shi ina ya yi kaza yawwa yanzu ya gama university zai yi kaza kullun tunaninka ya yi ya zama ba yi masa addu'a ba sa masa albarka ba neman Allah ya kare shi kullun to shikenan kwatsam kuma yin haka da kake din ka bar Allah Allah ya ce wa ala Allah falyatawakkalil da Allah aka ce mu dogara ba da ƴaƴanmu ba ƴaƴa ka ba su tarbiyyar da Allah ya ce ka ba su baka sani ba ko su ne za su amfane ka ko wasu da za su zo ne ko ƴaƴan wasu ne Allah da ya raba gado ba masanin gaibu bane yace la tadruna ayyuhum aqrabu lakum baku sani ba waye yafi amfanan ku cikin ƴaƴan amma dai gado kam Allah ya raba Allah ya samu dace ina ganin zan takaita a nan lokacin lokaci yayi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu Allah ya wanzar da lafiya a cikin kasar mu Allah ya kare addinin mu da mutuncin mu
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلي اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله